cewa mata su zauna a cikin gidajensu ba zaluntansu Allah ya yi ba. Namiji da aka ce ya fita waje ba an fifita shi ne ta hanyar zalunci ba. Jama'a mun fahimta? Shi ma namiji da Allah ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, kai ne gida, kai za ka ɗauki nauyin matanka da 'ya'yanka, ciyas da su, shayas da su, yi musu tufa, kai ma ba an zalunce ka bane. Jama'a mun fahimta? Duk doka in ta Allah ce, ba doka ɗaya da Allah ya ajiye don ya cuci wani. Me yasa Allah ya ce na haramta ma kaina yin zalunci. Inna Allah la yazlimu an-nas shay'a. Allah ya ce Allah bayi zaluntan mutane komai. A wani ku ya ce inna Allah la yazlimu mithqala dharra. Inna Allah la yazlimu mithqala dharra. Allah ya ce Allah bayi zaluntan mutane daidai da ƙwayar komayya. A ce ga wani hakkinsa ya makale a wajen Allah daidai da ƙwayar komayya, Allah ya ce baya yi. A wani ku ya ce wala yazlimu rabbuka ahadan, ya ce ubangijinka bayi zaluntan kowa. A wani ku ya ce wa ma ana bizallamin lil abid, Allah ya ce ban zan mai zaluntan bayi ba. Jama'a muna ji? Me yasa Allah ya haramta ma kansa zalunci? Ba zai yi zalunci ba, shi da kansa ya haramta ma kansa